shegen hada shafa kai zuba mana ta 200 kai dakata me ke da na kawo shi ne magana aikin nan. To uwar gida ni zan fita. To me gida an fito? Dama tun jiya nake nema a gidan rediyo baban ya kunna rediyo. Naji ana ana a birni ana kwayewa mutane. Ni wallahi tsoro suke bani. Mutane suka ce dangin mayu? Ka ji wani dabban duka da ta mun? kakka so ka kalli bayana ba. Hajiya, na'am, wayannan karci guda biyu dan Allah ki taimaka ki fito min da su. Ina ji ina gani. Ba zan ga samu in gare shi ba, gaskiya ki fito min da su. Kai, yaya wannan suwa ya fita mana su cikin gida. To, da Allah a ringa kula da yarinyar nan saboda bana so tana yawan yawace nan. Dakata. Wallahi umma kai ki yadda ki kore su kawai su bar mana gida sun zo sun name mu. Umma Allah ya sa dai lafiya. To kana ji abin da nake so fahimtar da kai shi ita waka nutsuwa take so. Duk wanda kaga yayi waka ba jahili bane. Amma kai kullum ina fama da kai. Kana so ka zama mawaki celebrity. Amma ka ki ka nutsu. Sai ai abu su uku muna zuwa su. To ni ai abin ne yake ban mamaki tunda nazo ka sa ni naje na siyo wayannan ni kai in ban fa nazo wajen ka babban abin da nake da ita a gida kawai nake zuwa na ajiye ta. To ai naga ana ta sufurin ne ku ba ku sallama ba kamar ɗakin uwar ku kun zo kun same ni a zuwa ba ku. Kai ɗakin ka ce kaga ga mana ba su ga mana. na ce maka me za su baka. Ka ga abin da za su baka mana. Sai in ya so ka ga abin sai in je fito da su baka. Da naga kana ta washe baki ne menene? A zaman ku ne burge ni. Labari nake yarinya nan ba ta san ni. SHAFL